Haji filin dai gashi daga wannan kusurwan zuwa wancan kusurwa. Can. Gaskiya ne. Dama nan ne filin amma muke ta shan wahala haka sai da muke ta zagaye. Allah mu samu waje ga rana duka na take mu samu gurin wannan. Amma fa nan fa gindin bisha ne fa ka duba kuka al'umma ne fa bayan ubangiji suke zama a wannan bisha. Gindin bisha ne al'umma? Allah mu je da Allah. Rabu da shi. To shi kenan ni dai na faɗa muku gaskiya game da wannan. Ai ba za mu ji bane ba. To ni yanzu akwai gunda zan ji. Ina so in bar ku kafin ku gama hutun naku in na dawo sai mu gama wannan. Yawwa. Amma dai a kiyaye. Ba matsala. A kiyaye. Ai ka je ka tayi shine a kiyaye. Ai ka ta fama da Allah da gargajiyancin naka. Je ka Allah tsare mana. To shikenan. Ba ka mana wa'azi ba. Ka nuna mana wa'azi. Ka san me? Yayin nan fa shi ko aljani fa yake mana nufi fa. Ka rabu da shi. Ba wani aljani. To ko aljani zo na ai ya saurara. Ai ya gan mu ma ci ya ji tsoron mu. Ya ga mana aljani. Assalamu alaikum ko? Wallahi. Dan ban dan shiga gidana ne. Ka ji tsoho da gigi. Ina gidan naka? To ga gidan? Kan da ka taba ba. Amma to kai ga gidan can fa. Nan dai shine gidana. Nan ina gani nan din ne. Kuka ce ba. Lalle ba gigi zo ka kama ka. Yanzu nan ne gidan naka? Dan gyara mai dan gyara. Shiga gidan naka. To ba ya ku ba shikenan. Shiga. Na kuwa sani.